in ja hankalinku shine kuna ganin yadda abubuwa suke ƙara lalacewa arewacin Najeriya, yadda ake zuwa ana ɗaukar mutane ana kashe su kashi na da gangan, kuma da Allah ya tashi tona ma makiya zaman lahiya asiri maciya amanar tsaro, yadda suke zuwa suna wa shugaban ƙasa ƙarya, suna ce mai an yi nisa da harkar tsaro, an samu kashi 90 cikin 100, kashi 90 da wani abu cikin 100, ana samun raguwar matsalar tsaro, sai Allah ya tona musu asiri. Ni Allah ya tona musu asiri sai ga Brigadier General. Brigadier General 'yan ta'adda sun kama sun kashe, ka san matsayin Brigadier General? Tare da tawaga ce ya hita, wato kuma da ana son a yi deceiving din mutane, wai sai an ka ce wai ai an yi mai ambush na, don haka abin da ya faru an kashe soja biyu, an kashe civilian JTF guda biyu. Don Allah in dai ba mahaukaci kake ba, yanzu akwai sojan da zai hita cikin tawagar Brigadier General ya dawo ya ce ya baro shi? Ka isa ka dawo ka ce ka baro shi? Shi in an ka ce ma an kama shi ana nufin an kare da runduna tai. Kuna fahimta? Don kai soja ka san maganar ka baro Brigadier General ka yi gudu ka dawo bata ko taso ba. Don Allah lalacewa tsaro arewacin Najeriya ya wuce duk wanda aka tsammani ko bai wuce ba. Kuma wallahi wannan yake nuna ma akwai cin amanar tsaro a cikin harkar tsaron Najeriya. Saboda bayan ya tsira ya samu ya kukuta ya koye wani wuri, ya je ya kira ya yi video call ya kwaɗi ga location ɗin da yake, wai ƙarshe wai 'yan ta'adda sun kaje sun haka mashi, wai sai gashi ana ƙoƙarin a juya hankalin mutane, wai 'yan ta'adda sun yi tracking, wai sun yi tracking ɗin. A'a ku ce da miyagu sun haɗa musu yana wuri kaza. Allah shi isan ma mutanen arewacin Najeriya, Allah shi isan ma mutanen arewacin Najeriya. Yanzu don Allah babu abin kunya a ce an zo an samu 'yan mata 'yan ƙanana guda 25 a jihar Kebbi, an kwashe su an tahi da su. Yanzu ka kaddarta diyarka yar shekara 14 ko 15, yarinyar da yanzu ma ta fara balaga, a ce wai wani dan ta'adda ya dauke ta yayi daji da ita. Don Allah in kana da hawan jini baka mutuwa? Ita wannan gwamnati yanzu har wani na da bakin magana akan wannan gwamnati, wallahi sun zalunce mu. Sun ci wallahi duk gwamnatin da ba ta iya tsare rayukan mutane ba ta da amfani. Duk gwamnatin da ba ta iya tsare rayukan mutane ba ta da amfani. Kuma kun san abin mamaki, ba don da Allah ya kaddari matar mataimakin principal na makarantar ta faɗi ko suwana ba, wallahi da kun san abin da za a juyawa, cewa za a yi lakurawa na. Saboda ni, saboda 'yan ta'addar Fulani gata gare su. Sai gashi an tambaye ta mutanen da sun ka zo waɗanne iri na, kina jin magana su tace hillani na. Ashe 'yan ta'adda na ko ba 'yan ta'adda ba? Ai ta'addanci bai da kabila, ta'addanci bai da kabila, amma ta'addancin arewacin Najeriya wallahi 'yan ta'adda hillani na kai ne.